na ce da ku mutumin zai ce ina in ka an isa ina inda aka rubuta shi 2/3 wa za a ba in ka ce uban ina bakin in an isa in ƙur'anin ya isa ya bayyana kansa ina gurin arama ya ce ai larabci ne ba ci da ƙarfi ne to ai shi dan ci da ƙarfi ne ba ga in yi haukan yi abin da zai yi gaba a kafara ba shi da kansa yake cewa at-takbir ku yi kafara hello at-takbir ku yi kafara ya ga ba su gane ba duk abin da bai burge su ba to kuma shi so ke ai wannan ihu sai ce at-takbir wai ku yi ihu ku yi kafara dan abin ya ƙara armashi to yayi wani abu irin yadda zai so an ihu kuma sai aka shiru kawai wani ma yana shan rake sai ce kai at-takbir ku yi kafara sai a ce ihu kamar malami ne a cikin aji ko san ni malamin makarantar boko ne mu da muka samu certificate shaida daga gwamnatin tarayyar Najeriya na zamu iya karantarwa wala fara ta haddusan bi ni'matillah akwai abin da ake cewa developmental psychology the philosophy of education an gane ko the sociology of education ka san ɗabi'a ma ta ɗan adam yayin karantarwa to za ga malami idan yana yin tambaya a aji to ke ya abin yake in ta tashi ta ɗanyi abin ba ta gamsar ba dai da ya ce yawwa bello in bello ya ɗaga hannu yes stand up yana tashi kaza yana gamawa yan aji sai ka game sai su tafa masa ba sai ya ce a tafa ba kaga abin yayi to irin abin nan ne malamin yayi abu ya gaba a tafa sai ce clap for him ku tafa masa in aka tafa sai ce again a round of applause ko ana taro wani shugaba yana gabatar da wani babban bako to zan gabatar muku da shugaban kaza tashi a ganka ya tashi sai aka ce rap sai ce tafa masa rap kaga kenan ba a yaba ba shi yanzu yake so a yaba to shine wancan nake garujan nan yake kuyu ye to risahu abawahu ina gaya ma kana nan ba dan ya cika tambayoyinsa 100 ba da sai ya ce to fali ummihi sulus babarsa tana da 1/3 2/3 kai dan kala kato zo ka gaya mana ya za a yi da shi ce a bayanin ka za ka yi mun aya in an isa ƙur'anin ya faɗi kashi biyun na waye Allah ina gaya muku ya kafe kai da kace wai ai larabci ne an rama wai ba ci da ƙarfi bane kai ka san larabci ba ci da ƙarfi ba shi ci da ƙarfin ya sani bai san larabcin ba shi ci da ƙarfin ce in ka tsara ka tsurutsu ya sa su maka ihu ya ta kabir Allah soki su kuma yan uwa Allah zargi suna a gefe wani fa bai ma gane me ake ba sai ya ji an ce Allah sai biyo akbar ya ji an fara sai ya karasa da shi bai san me ake wa ihu ba wallahi Allah bai gane ba an zagi Allah amma kuma ihu ka gani a kushe qur'ani kuma kai ihu kai helen is wrong an gane ku da bello da habu 'ya'yanka ne ka ce kuku biyun nan ga doya can na kawo buhu 3 ku je ku ɗebo ta kai bello ka ɗauki buhu 1 buhu 1 za ka ɗauko kenan habu to ai ba a ce habu ya ɗebo 2 ba shi ne wancan fa zai maka ta ai sai kuma an faɗi cewa habu ya ɗebo 2 babare ne fa in lam yakun lahu waladun in ba shi da ɗa wa warithahu abawahu iyayensa guda biyu tun anan ma abawahu
iyayensa guda biyu za su gaje shi kuma sai aka ce abawahu aka ba uban ƙarfi tun ana mun gane tun daga abawahu kai ka je ka koyi yaran fali ummihi sulus za ka ce to ita uwar tana da asulus 1/3 full stop an gama zancen in ba gane ba